tashin farashin kaya, tashin farashin kaya. Wato kai kaga anan an hana ka ka daga farashi ko ko ka je ka sauke wani farashi da gangan ka je ka tare shi a bayan gari sai ka sauke masa farashi ka je ka sai kayan ka bari ya zo kasuwa in shi sauke da kansa shikenan an hana kuma in ya zo dai sayar wa mutane birni ka daga masa farashin kai akan kanka ka ce ka iya kasuwanci shi bai iya bare ka sayar masa to amma idan farashin daga Allah yake to baka da ta cewa shine shine tashin farashi hauhawan farashi saboda ƴan kasuwa ba hada baki suke yi su ce mu sai da kayan nan kaza ba a'a in kayan ne yayi karanci to sai kaga kuma kaya yana yana dagawa ko daga can inda ake samun sa din idan babu shi ko kuma su suka kara saboda su ma kayan da suke har hadawa su yi wannan abun ya kara to sai kaga farashi ya tashi saboda ka tsada da arha dukkanin sa daga Allah ne subhanahu wataala shi yasa a zamanin manzala hadisin Anas bin Malik hadisi ingancacce na Imam Ahmad yace ghala as-si'ru ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala an-nasu ya rasulullah ghala as-si'ru fas'ir mutane sun mali yace farashi yayi tsada a zamanin manzala kamar irin halin da muke ciki cin yawa yanzu ko kai wato ka kayyade za kawai a huda kamar yace gwamnati ta sa farashin bunshin ka bunshin ka baka 10,000 ko bu masara ka ta wuce 8,000 Allah sama yace inna Allahu al-musa'ir ni ba ni nake sa farashi ba Allah ne mai sanya farashin kaya huwa al-qadibu al-basidu ar-raziqu shine wani lokacin sai damke abunsa wani lokacin ko sai shimfuda kuma shine mai azirtawa to ni kan baran sa farashi bai zama na zalunci wani dan baka san inda wani ya sai kayan sa ba ya zama na zalunce shi je lahira yana nema na da cewa na zalunce shi a dukiya sai yace to ni na so in fije lahira ba ni mai nema na da wani haƙi na jini ko na kuɗi mun fahimci wannan to a sai hawan farashi daga Allah ne ka dora wani to in kace zaka dora wani yanzu ma masaran nan ba talakawa bane talakan ne fa kawai zaka je ka taya masaran sa 10,000 sai albarka 12,000 13,000 15,000 17,000 yace maka sai 20,000 kuma dole ka saya 20,000 din to me zaba aka ce shi ya kawo tsadan ba kace manoma su suka kawo tsadan amfanin gona zaka iya fada biyuwa kuma inda Allah bai kawo tsadan ba in yace ba zai sai da nasa a 10,000 ba sai wani yace ni ka gaji nan na sayar maka da nawa a 10,000 kaga dole sa shi ma ya to kaga abu ne daga Allah Allah ne in ya ga dama sai sa kai tsa ko kuma ya sa shi yayi da faduwan tarashi an farashi duk daga Allah ne yawa ko ko an gano me yasa shi yasa ba wanda ya sai kayyade wa mutane farashi za ga yan kasuwa an kashe kasuwa kowa da farashi kayan sa yanda ya dama amma kuma sai Allah ta'ala ya dauka farashin ko kuma ya kaskanta da farashi amma datan abu galibi yana sa ya zamana farashi yayi kasa rashin abu kuma yana sa farashi ya ya hawa amma wani lokacin kuma ga abun amma baya tabuwa in ka je kasuwa kamar yanzu halin da ake ciki ai ba wai an rasa abinci bane akwai abincin tsada yayi in ka je kasuwa kana neman buhun shinkafa da ka samu buhun masara da ka samu na ci gero zaka samu dawa wake duk zaka samu amma fa yana da tsada to kaga a sai abu ne daga Allah ba wai an nema an rasa bane ballantana a ce wato an nema an rasa ne to in Allah ya kawo abun sa babu wanda zai hana zamanin manzala sasuma an yi irin wannan kuma aka hakura har ya wuce to mu ma mu yi hakuri mai wucewa ne ya wuce sannan kuma hauhawan farashin kaya ba iya Najeriya bane musan wannan duk duniya ne duk duniya kaya bai tashi ba ko ina wasu sai ma ya fi namu tashi wasu wuraren tuntunin kayan ya fi namu ma tashi saboda abu ne daga Allah karka ware wannan kasan da wannan kasan ba kasan da karfa farashi bai tashi ba tun daga 2015 da aka shiga azma maliya wato tabarbarewan tattalin arziki na duniya tun daga nan abubuwa suka fara tashi kuma aka ake tafiya har zuwa abunan har zuwa yanzu to sai kai tawakkali ga Allah kai addu'a ubangiji ta Allah ya baka ikon siya shikenan
shi yasa ake cewa ba wai tsadan abu ne wahala ba, rashin abun sayan shine wahala ko? Yanzu da za a ce kayan nan ba, an ce buhun shinkafa misali a ce 30,000 ba, to da zaka nema ka rasa ga 30,000 din ka, to wannan shine hakikanin yunwa kenan, wannan shine wahala, mai kudin ma bare samu ba. Amma in zaka je ka samu to kaga da sauki, amma wanda bai da shi shine wanda yake cikin wahala. Gashi to wannan shine abun tausayi, amma wanda Allah ya fore wa zai je sai koda da tsada ne, to shi nasa da sauki yayi. Allah ya sa abun yayi tsada kuma Allah ya koro masa arziki. Yanzu da kafin shinkafa ta kai 30,000 lokacin da suke 6,000, in kace a irin wannan shekarun shekara 7 za ta kai 30,000, zaka ce ba za a iya saya ba, zaka ce he dai a gudu a bar kasan nan, amma gashi ana saya. Don Allah ya matse maka ta nan sai buda maka kuma ta wannan waje. Talakawan da su suke noman kuma su suke sayarwa, su ma suna dan walwalansu, suna zuwa Makka suna yin aure, suna gina gidaje da sauransu, ko ba haka bane? To kaba da haka Allah yana azurta shashi da me? Da shashi ne. An-nasu lin-nasi min hadarin wa badiyatin ba'dhun li ba'dhin wa illan yash'uru khadamu. Mutane suna taimakon juna ne, mutanen birni da na kauye suna taimakon juna, ko sun sani ko ba su sani ba. Saboda haka in ya sayar da buhun shinkafansa ransa ko saniyarsa, kai kuma mutum birni ka je kai odan wasu kaya na zamani ka kawo shi, kuma sai zo ya saya a wajenka. Shi ya kawo nasa ka saya dolenka, kai kuma ka kawo naka shi ma dolen sai ya saya, kai ma da tsada zaka sayar masa, shi ma ya sayar maka da tsada. Shikenan cudeni cudeni cude ka. Kawai addu'a za a yi ta Ubangiji ta Allah ya bamu wadata, Allah ya sauƙaƙe mana rayuwa, Allah kuma ya bamu wadata ya zama da kana iya yin abinda kana kafi ƙarfin bukatunka. Wannan shine abinda za mu tsaya a kansa, amma mu roƙi Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, kuma mu yadda shi ne ya kawo wannan wahalan domin ya jarrabe mu, don ya jarrabe mu kawai. In ka yadda haka ne shi zai yaye maka, in baka yadda ba kuma shikenan, sai ka je kai ta dora wa wani, kana ɗauka alhakin wani, kuma alhalin ba haka bane, duk abun mu ya mu ne kawai, babu wani bambanci. To ina ga dan tsaya nan, Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.